can yau ba labari wallahi. Saúde. Har yanzu wannan irin barci kake yi lokacin karyawa yi baka tashi ka zo ka so mana abin karyawa ba yara sun fara kuka. Wallahi kin gani da kajiya ne mun dan yi dogon shira ne a majalisa to shine yasa ban ni ne nake dan ramakon barcin nan amma bari in fita. Ba ji a dan dudduwo ma dan lalubo Zan je in gano. Hadima ka yara sun fara damu. Ka dawo lafiya ne. To Allah ya sa. Gaskiya ni marmarin naman kaza nake. Wai mu tafi ya kai ku yi waje ba ma ba tsallake makota ba ya aka tsallako aka zo gidana na ku yi ku sata ga ku yan iska dama ina jin labarin ku a gari a he za ku yi gidana ku mun sata don kun ga na gaban daki ko mu je to yana kai ku gidan limami wallahi kiya muka bari. Yanzu malam ka duba malam hudu ran nan muka kira shi a majalisar nan a matsayina na babba ina ganin zai bani mutunci zai bani girma na kira shi ne mar maganin nan malam hudu ka duba abin da dan yake aikata a cikin garin nan amma yake yadda ai wannan yaron yanzu gida suke zirga suke sa aka ce har agwagwan malam Kabiru ya dauka da ba sun tattare sai addu'a kawai haka kuka min ko Uje salamu ya wannan ya majina to dama ma abin da yake tafe da ni na yi gaban daki ban ma baro ma farko ba ina kwance na dan bacci sai na ciki na kulla a yau kai kace gudawa sai na tafi gaban daki da gudu nan na zafi huta na gaban daki can na gama abin da zan fitowa da hanaji zakara yana ƙara ji sai nake ta kai me yake faruwa ne da ko da na ga ƴaƴan nan su za su mun sata zakara Allah ne ma ba su haru akuya ta ba za su zare kana ji sai na ce musu to dan uwan ku tunda har abu ya tsallake gidan ya tsallake makota ya tsallake duniya higo gidana sai mun yi hara'a da koyo na ga uban ku yanzu ku dama abin da ake faɗa a garin nan haka yake ku ɗan iska ne kai ba ɗan gidan malam Hudu bane kai kuma ba ɗan gidan malam Kabiru bane mu yanzu muna tare da ku me amfanin wannan din mu gaya muku gaskiya wannan haramun din da kuke ɗauka ba abin da za ta yi muku haram babu kyau a addini amma shikenan tunda ku ɗan iska ne za mu kira iyayenku mu sanar musu idan kuma iyayenku ba za su ɗau hukunci ba za mu dangana ku ga hukuma yanzu kai malam Audu ka yi haƙuri ka karɓi zakaran ka tafi zan kira baban sa in yaso da abin da muka tattauna za ka ji to weekend zan karɓi zakara amma a sani
sai an kira ubansa fada wajen malam an tattauna kan abin da suka za su ba damuwa ba matsala insha Allah batun hakuri daga kaina ba za su kara ba wannan sakaci da ma na iyayen su kin farko iyayen su suka san musu suka yi komanta to ba za ta yi a zo a gidan har gidan a musa ta kuma shi zan karɓi da kana zan tafi zan yi hakuri gobe insha Allah dan Allah sallallahu alaihi wasallam na dauki wannan halin yanzu na yi hakuri amma in Allah kai mu gobe zan dawo Allah zan kira baban zan dawo zauna a majalisa ya to shikenan sai an jima ko to shikenan sai an jima na gode ma assalamu alaikum Allah shayi a garin malam hudu a tashi lafiya gano ya gida da Allah hada mun shayi mana to ya zan hada ma ya san yarin da ne a gida na barka bata ta abinci ba bata karya ba to shi ne nake da Allah ka taimaka hada mana shayi ne ga ma shayin goma a gaskiya ka san ba ma cin a ɗan hakuri ka san ni kwastoma ne ka san nan ma saboda kai namu ne amma kawo kudin saboda gaskiya ka san akwai kuɗi da yawa kan to ai malam Hudu ai ba zan ma wasa ba ka sani bari dan duba ba kuɗi gaskiya to ni gaskiya yanzu ni ma ba haka nake zuwa ake bani saboda san ba za ka ban kuɗi ba zan ba yanzu dan Allah ka mun hakuri gaskiya ba zan iya ba saboda kayan da yake kanka yana da yawa ni abin da kace abin ajiyu ajiye kuɗi a juna kuma in rasa inna lillahi sai ka koma ka duba hanya ko Allah zai sa ka samu sai an jima to Allah ya jima da ba ban ƙara zuwa gun kan kar ka ƙara zuwa saboda dama ni ba na so na ta ka bani na naira 50 din ai ka tara kayan ne da naira 50 ne ba ta dan buto ba ƙara zuwa ba da kai kar ka ƙara zuwa ka je dama Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum salamu. Me gida ka dawo ne? Wallahi wancan mai shayin ne ma ya rena min hankali. Wani je dan da bani shayin nan in ka maki ki karra shikenan wa ka dan ba dan na dubu kuɗi na rasa shikenan yazo ya hauna da masifa to ba zan ƙara zuwa gunsa ba. Ni gaskiya mai gida yunwa nake yi. Ga yara sun dame da kuka ni ma yunwa nake yi. Ai ni abin na rasa kane kan abin nan yayi. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salam wane ne ke mun salama ne? To bai ka gani mai gida. To bari in je ne. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Yawwa dama abin da yasa nazo magana ne akan ɗanka. Ɗana kuma ma? Gaskiya malam abin da yake yi a garin nan baya kyautata. Kaga dazun nan aka kamun karasa a majalisa. Shi yanzu dan na me yake da zai zo ku kaza tana a cikin kaza suka ta sato na ba wa mutumin nan hakuri ne ce yayi hakuri amma gobe idan Allah ya kai mu zan kira ka a majalisa ga ni gashi ga yara idan kai ba za ka ja musu kunne ba ayi abin da za a yi gaskiya ni dana ba farawo bane kawai kazafi aka mai amma zan zo ni ga wanda ya masa kazafi yawa to yaran gaba da yaro na shikenan yaro na fata ma ya hulga an ga ce masa wani an ga cewa dauko ka mutane to gaskiya ba zan yadda mu ka san ba za mu yi maka gaskiya ni ba zan yadda ba mu ba za mu yi maka kwanaki ma haka ka zo ka faɗa mun za mu dan tunda gaskiya ni ba zan iya jura ba ɗana kaɗai aka sa gaba a garin nan kana ji tunda kana ɗaure wa ɗanka gindi za mu zo ai ba maganar daure masa gindi ba gobe Allah kai mu za mu dangana ku ga hukuma ai ba maganar haka bace yawa shikenan gobe Allah kai mu ina neman ka a majalisa Allah kai mu Wane ne yake magana ne akan kaza? wani malam Abubakar ne To ya gaya min kudin tamanni nawa ne dan auta ne ni ba a dukansa ba na son irin wannan. tun da yayi magana suke wani A gaya mana kudin kazar mana. na a biya hi to amma tun da suna Komai yi wa dan mu biya. haka ake yi